To fa yanzu rundunar 'yan sandan jihar Katsina sun samu gagarumin nasara inda Allah ya ba su sa'a suka kama ɗanɗan wani kasurgumin shugaban 'yan bindiga a dajin Katsina. Shi dai wannan ɗanɗan shugaban 'yan bindiga ya shigo wata tawaga ne na masu garkuwa da mutane inda suka zo jihar Katsina domin su yi garkuwa da waɗansu mutane, inda Allah ya ba 'yan sanda nasara suka yi kofar rago suka kama wannan ɗanɗan shugaban 'yan bindiga tare da abokan aikinsa. To bayan fa sun kama wannan ɗanɗan shugaban 'yan bindiga, daga nan shugaban 'yan bindigan bayan ya samu labarin haka inda ya aiko da zafin sako zuwa gurin 'yan sanda cewar lalle fa su saki wannan yaron shi da suka kama da kuma sauran 'yan bindigan da aka kama, inda shi ɗan sanda ya ce lalle wannan yaro ba za su sake shi ba, sannan kuma gaba ɗaya duk wanda aka kama ba za su sake su ba sai an hukunta su daidai da laifin da suka aikata. To bayan an gaya ma shugaban 'yan bindigan nan haka, shi kuma sai ga bai da wannan magana da 'yan sanda suka faɗa ba, inda ya shiga dajin Namfara da dajin Katsina inda ya je gaito 'yan bindiga da dama, inda ya ce lalle su zo jihar Katsina su ƙara kawo wani sabon hari domin su karbi ɗanɗan shi da kuma sauran 'yan bindigan da aka kama. To bayan sun yi yunkurin tahowa haka sun taho da tawagar su, daga nan sai mutanen gari suka gansu sun taho, inda ba su wata ba aka sanar ma 'yan sanda suka kira sojoji da 'yan banga, inda aka tunkari wannan 'yan banga aka tunkari wayannan 'yan ta'adda aka yi barin wuta, inda Allah ya ba 'yan sanda nasara akan wayannan 'yan ta'adda a ƙara kama wasu 'yan ta'addan. Yanzu dama ga wasu can an kama tare da ɗan shugaban 'yan bindiga, wayannan ma wanda aka aiko kuma a ƙara kama wasu inda aka raunata wasu kuma suka koma da muggan raunuka aka kashe wasu. Yanzu haka dai dukkan su suna nan, yanzu an kama 'yan sanda za su tattauna da su yanzu ɗaya ba ɗayan su. Ita dai jihar ita daga cikin jihohi wanda 'yan bindiga suka hara ta sakat, ko da wani lokaci sai ka ji an ce 'yan bindiga sun kai hari kawai sun kashe mutane sannan sun kama wasu sun yi garkuwa da su, kuma su 'yan bindigan nan ba wani laifi ne aka yi musu ba, duk da dai ana cewa duk da dai su suna fitowa suna cewa wai an kashe 'yan uwansu ne, kuma wannan magana da suke kawai magana banda ce suke yi. Idan an kashe ɗan uwanka, ai wanda ya kashe ɗan uwanka sai ka je ka same shi karama, ba talakawa ba wanda ba su je ba su gani ba ka dinga bin su kana kama su kana kashewa a matsayin wani maka laifi. Idan sojoji suka yi muku laifi to sai ku nemi sojoji ku rama, in kuma 'yan sanda ne sai ku rama gurin 'yan sanda, in 'yan banga ne sai ku rama wajen 'yan banga irin ku, domin dama kaga su suna da bindiga ko kuna da bindiga, amma talakawa wanda suke zaune su ba su da bindiga, haka kawai ku dinga bin su kuna kama su kuna kashewa sannan kuna ƙaƙaba musu cewa sai sun biya ku haraji. To ko da wani lokaci dai malaman addini suka yi kira akan cewa lalle 'yan bindigan nan a daina biye musu, domin lalle idan ka ɗan bindiga yanzu a Najeriya lalle ba za ka taɓa rayuwa mai kyau ba, domin ko da wani lokaci yanzu inda za a je a yi noma cikin daji 'yan bindigan nan sun bi sun kankane sun hana a yi noma, sannan hanya daidai da hanya za ka biya in ka ce za ka kama hanya daga nan zuwa Abuja, shi ma za ga 'yan bindigan nan sun bi hanyar nan sun tsare sun hana kowa ya wuce. Dan Allah da annabi idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Da yake jawabi a wajen taron manema labarai, kwamishinan 'yan sanda Sanusi Buba ya bayyana cewa jami'an 'yan sandan sun samu nasarar kama 'yan ta'adda masu aikata miyagun laifuffuka na sata da yin garkuwa da mutane da masu yin fashi da makami. Kun jama'a, ina son yi amfani da wannan dama ta musamman in sanar da 'yan jaridu da jama'ar jihar Katsina da kuma sauran jama'an kasar nan gaba daya cewa mun yi matukar nasara wurin yaki da ta'addanci da ke faruwa nan jihar Katsina, wurin kama waɗansu mugayen masu aikata wannan aikin ta'addanci, kuma Allah ya sa muka samu nasarar rikabarin bindigogi kirar AK-47 guda 10 da kuma pistol guda 5, kiran gargajiya guda 25 da kuma motoci guda 5 da babura guda 20. Kuma Allah ya sa mun samu an kama mutane guda 3 waɗanda suke da hannu sun participating a wannan hari da aka kai garin Kadisau nan jihar Faskari kwanakin baya da suka wuce, har aka kashe mutane fiye da 20, aka raunanar da mutane da yawa wurin 26 ko 23, waɗansu su daga baya suka rasa rayukansu a asibiti. So Allah ya taimaka mun sami guda 3, ɗayansu da yana asibiti, guda ɗaya ya riga mu gidan gaskiya, amma ga guda ɗaya a nan
wadda tare da shi aka yi komai da komai, ya ba da cikakken bayani cewa Adamu Alero shi ya tafi jihar Zamfara, shi ya haɗa baki da waɗansu shugabannin 'yan ta'adda na jihar Zamfara su zo nan su kawo wannan harin a nan Kasidau, saboda 'yan sanda sun kama ɗan shi, kuma ya yi duk hanyar da ya kamata a sako yaron nan, an ki sako yaron nan. Saboda haka ya ga zai aikata wannan aikin ta'addanci. In fact musamman ma ya taɓa turo wani zuwa wurina cewa in fa ba a sako yaron nan ba to lallai zai ɗauki wasu matakan da ba za mu ji daɗi ba. To naga ba dalilin da ɗan ta'adda zai zo yana min irin wannan barazana bayan kanin shi, akwai kanin shi da ya taɓa kashe wani mai kwakwa don ya bukaci kawai a kwakwa tsayewa ne ya kashe. Na yi ya zo da wannan kanin nashi tun da zo da wannan kanin nashi ba, kuma mun kama wannan ɗan nashi, ɗan nan nashi shi ma ɗan ta'adda ne, ba mu sake shi sai ya zo da wannan kanin nashi yelo ƙarya cewa ya kore shi, ba wani koren shi da yi. To ina ɗan nashi? Ɗan shi Suleiman Adamu Alero shi ne ɗan shi wanda ya ce in ba mu sake shi ba, ya ce in ba mu kashe shi ba to shi zai kashe mutane ba iyaka. Ga ɗan nashi ba, amma ya kasa kawo kanin shi wadda ya kashe mai kwakwa, amma yana son mu sake wannan saboda muna tsoron shi, ba ma tsoron kowa. Sanusi Buban ya ƙara da cewa hukumar 'yan sanda tana neman wannan gagarumin ɗan ta'addan mai suna Adamu Aleru, ya kuma ƙara da cewa duk wanda ya ba hukumar 'yan sanda bayanin inda wannan ɗan ta'adda yake ko kuma ya kamo shi ya kawo masu ko da rai ko babu rai za a ba shi gagarumar kyauta ta kuɗi naira miliyan 5. Kuma ina son yi amfani da wannan dama in sanar da ku cewa Adamu Aleru yau din nan mun declaring din shi wanted. Muna neman duk wanda ya bamu information da zai taimaka mana wurin kama shi, ya samu labarin inda yake, zai bamu information da za mu kama shi, ko kuma a'a in ma kana iya kashe shi ka kashe shi, to gawan shi muke bukata ko kuma shi a raye, duk wanda ya samu miliyan 5 insha Allah. Daga bisani kuma mun ji ta bakin wa'anda ake zargi da aikata miyagun laifuffukan na yin sata da garkuwa da mutane da fashi da makami da kai hare-hare a wasu ƙauyukan ƙananan hukumomin jihar Katsina. Sunanka? Sunana Bello Usman. Ina ganin ga Alhaji na Shama. Ina ganin ga Alhaji na Shama. Ado ya kira su. Ya kira wa da wa? Da kira da Alhaji na Shama da Alhaji Shingi da su Sabe da Adamu da kira su, an ka haɗu ɗan gulbi, an ka haɗu dajin ɗan gulbi, an ka yi nan cikin daji zuwa marance zuwa misalin ƙarfe 5 daga nan an ka tafi. Misalin ƙarfe 6:30 mun ka shiga da gari. Ka shiga ina? Mun ka shiga Kadisau. Lalle. To mu dai yankin mu mashin sai ya kai 150, sai Alhaji Auta ma haka nan, sai su kaɓe haka nan, sai wannan Ibrahim. Daga karshashe nawa aka baka? Karshashe 30 aka bani. Mutum nawa ka kashe? 2 na kashe. A ciki? To me ya kai ku Kadisau din? Ado Aleru ya kira da kan dalilin yaron shi da aka kama. Abin nake wannan yaron kun je da dama don kashe jama'a koko? A'a ba mun je bane don mu kashe jama'a. Ya dai kira don a ta yi a wasata. Ku nawa ne kuka je? Muna da yawa, mun hidari. Akwai garuruwa kafin Kadisau. Me yasa kuka wuto su kuka zaɓi Kadisau? An ce wannan a bar su, shi su manya sun kace ka a shiga nan. A bar su a wuce can ne inda aka son zuwa. To kace ka kashe mutum 2 me yasa? Sa ne an kai, manyan mu sun ka samu. To kuma da kace ba kashe ku. In za ku tafi za a ba ku wani magani ku sha. Wani ka wanke kanka da jini ka sha. Wanda ba za ka yi tausayi ba. Maganin na mine ne? Maganin na rashin imani ne. Sunan na mutum ko na me? Ina ga na mutum ne, manyan suke ba mu. To yanzu a sata da aka yi mutum nawa kuɗi aka baka? Ba bani ko sisi ba. To ya kuke samun kuɗi? Sai dai in mun kwantar da hankalin manyan mu zaɓi cikin shanun su mu zaɓi guda
mu kama mu saida. Yanzu a Kadisau shanu guda nawa aka sace? Sai sun hi 100. Kun yi kidnapping? Kun saci wani mutum? An dauki mutum 2 a yankin Ado Aleri, an dauki mutum 2. To kayan abinci fa? Amma shaguna fa? Shaguna an dauki buhu, wasu sun dauki buhu 2. Ka ce yankin Ado Aleri yana da wani yanki ne? Daban shi ba, ai ka san shi ne gayya. Abun ai daba ne. Daba ke gare ku. Shi nan wani yanki shi ne? Shi nan yake cikin dajin ba. Daji faskari area shi. Nan area cikin. To bacin Kadisau da ina kuma kuka kai hari? To nan da iyakan mu dai Kadisau dai nan dai an ka kai. Ka taba zuwa wani wuri? An taba zuwa da ni wake. Da ina? Sannan kuma da abin nan da Usu an taba zuwa da ni. Ka ce mutum ka kashe a Kadisau, a rayuwarka akwai wasu da ka taba kashe haka? A'a ban taba ba. To wasu ake koya maka harbin bindiga ma? Su Alhaji na Shama suke koya mana. Wai abin da ke tambaye ka, nan area kana da dangi? A'a ban da dangi. Ko ɗaya ban da. Kai daga Zamfara kake? Daga Zamfara nake. Ka shigo ka tsina ka kashe mutane? Ya yi zama a Zamfara. Nan dai a nan kaɗi nan din dai a nan aka haife ni. Wani wuri? Mutumin turare ne. A turare ne, mutumin turare ne. Kai ake kaje can? Dutsen makanin uba na kai ni kiwo can. Bana shekara 2 daga kai ne. O daga kai ka kiwo sai ka shiga? Ko aka shigar da kai? Bara aka man yanzu aka ba wancan din ya bani bindiga. Shekara 1 kenan. Ya bani bindiga. Yanzu ka yi nadama abin da kai? Na yi nadama mana sosai. Kuma in Allah da dama guri na ba wannan aiki. Har Allah ya sa. Ya isa mun gode. Mala ya sunaka? Ni suna na Rabi ne. Ka ji abin da Allah ya faɗa. Me ka sani game da wannan? Haka ne. Me za ka ce game da? Haka ne. Ba mu bayani. To ba mu bayani. To wasu mutane ne muka zauna da su mutum 4, ni ne na biyar. Daga murya. Ni ne na 5. Sannan haka dare ya dan fara yi suka ce mu ko mu yi fashi ka bomo, sai muka ce to mu tafi, kawai muka tafi. Sai muka je muka yi fashi ka bomo, to wasu din ma an kashe su. An kashe su? Nawa ne kudin da kuka yi fashin? Miliyan 6 ne. Daidai ina ne kuka tare shi? Wajen Mangururi. Wannan nawa? Okay. A ina kenan? Nawa aka baka a ciki? Wait, one by one. Yau ni domin Allah 500,000 aka bani. To akwai wanda ya shiramta mai 200,000, to ba ma sake ganin shi ba yanzu. Ka dai bashi. A ina yake, a cikin daji ko a cikin gari? A ni domin Allah zama ke haɗa, ke ya dai ke yawo mun muke da shi hannu, zama ya haɗa mu da shi ban sake ganin shi ba. Mu 7 ne. A me kuke? A saman mashina. Daga nan da muka zo kawai garin wuta ta 'yan banga suka bi mu sai muka yi ta yamma. Daga nan sai muka tsere. Ba ka ɗauki kowa ba? An ɗauki kowa. Mutum nawa kuka kashe? To ni ba sa ni zai ɗaya ne ba sa iya wanda aka kashe ba. To kan ka kai mutum nawa ka kashe? Gaskiya ni da ban taɓa kashe ba. Na ji ana ce maka ɓannan iska, me ake ni da ɓannan iska? Tun ina ɗan yaro ake ce wannan suna haka dai irin wasan yaro. Ka daɗe dama kana aikata wannan laifin? Gaskiya ban taɓa wa kai. Wannan shine karo na farko. Wannan shine na wani. To waɗannan da kafa faɗa wajen mutum 5, su a ina kuke haɗuwa da su? San jeji muke haɗuwa da su. Jeji, ina bindiga ka? Dama ni aro ta ne. Waye baka aro? Kashallar ruga. Nawa? Kashallar ruga? Kai yaronsa ne? Me alaƙar ka da shi? Kawai dai muna dai haɗuwa haka dai ƙorama wurin banzo. Saboda sana'a ku iri ɗaya ce? Yawwa. To wancan da aka yanzu nawa aka raba aka baka? Ai ba sami kuɗi ba. To sai mutum aka kashe? Mutum nawa? Ɗaya. Kai ka kashe shi? Ba ya kashe shi? Allah ba san wanda kashe shi. Sunana Abdullahi. Abin da ya faru kamar yadda Allah bai bayani haka ne. Lokacin da aka ɗauki yayan malam Kabiru, muna daga cikin mutanen da muke iya kokarin mu wajen yin addu'o'i Allah madaukakin sarki ya bayyanar da wa'annan yara, ya kuma bayyanar da wanda suka dauke su. Daga ƙarshe dawo sai nake ta jin raɗi cewa ni ne na yi dalilin da yasa aka ɗauki wannan yara. Daga ƙarshe ban saurari wannan magana ba, dai ban mai da hankali akan ta ba. Ina dai ganin canjin fuska a cikin gidan, ina ganin canjin fuska da kullum na je da irin yanayin da nake kallo.
saboda kada ƙarshe na zuwa na biyu ko na uku ne ɗaya daga cikin 'ya'yan shi bayan na fito sai take nuna ni cewa ni ne na ɗauki 'ya'yansu. Ban tsaya na saurare ta ba na bada ba na tafiya ta. Bayan da na tafi can bayan wani lokaci kuma rana bayan an dawo da yaren da kwana biyu na sake zuwa gidan akwai wata da ake ce ma Shamsiya, akwai taron mata da yawa, mace ta fi 30 da a cikin gidan, sai take nuna ni a gaban matan cewa kun ga wanda ya ɗauka mana yara. Ni kuma a wannan lokaci na ce to ni ba ne na ɗauki yara ba, kuma ban san komai akan ɗaukar yara ba, kuma ba ni da alaka da su, ba ni da alaka da yanki da na ban san komai akan su ba. Amma idan zargi na ne kuke yi akan ɗaukar yara, ni ma akwai wanda nake zargi. Saboda a lokacin na faɗi wannan dalili bisa ga wasu abubuwan da suka gudana a baya, shi ya kawo na zargi Mustapha. Allah ya sani. Akwai fashin da aka yi a baya kusan shekara 10 da ta wuce, wanda shi ya je an so kuɗin a Sokoto ya kawo su a hannun ita wannan mata da aka ɗauke ma 'yan nata. Kuma shi ya san yawan kuɗin nan, shi ya san cikin me suke, shi ya san yadda aka aje su. Daga ƙarshe a wannan daren aka zo aka ɗauke wannan kuɗin. Kuma kafin su ɗauki wannan kuɗin sai da suka yi bayanin ga yawan kuɗin, ga yadda suke, ga yadda suke, ga yadda suke, suka ɗauki wannan kuɗi suka tafi. Allah shiga kamar ina kuma ba dogon labari za mu tafiya ba. Farkon magana ka kai da kanka ka ce ka yadda da abubuwan da shi yan labai ya wanda ciki ya bayyana har magana text da aka yi da sauran makamantansu, kaga kenan ya nuna kana da masaniya sosai tunda kai da kanka ka amsa cewa ka yi masaniya. To kai bayani. Dalilin da yasa na rubuta tas lokacin da nake musu ni ba ni da alaka da ɗaukar ƴaƴa, ban san komai akan shi ba. Amma idan kuna zargi na ne akan haka, ni ma akwai wanda nake zargi. Amma idan kuna so ku gane wato wannan zargin da ni nake yi ya fito fili a kai ni kotu sai yi bayani. Domin a lokacin na faɗi wannan magana da nufin cewa idan da zan faɗi in hito in ce wani ne abun, to a lokacin ban san iyakai da zan samu kaina ba. Wannan dalilin ya zane ce a kai ni kotu. To na jira kwana biyu ba a yi ƙara ba. Amma surutai suna ta yawo dai daban-daban. Wannan dalili ya sa ni na ɗauki waya da hannuna, tabbas ni na rubuta da hannuna na kuma turo maka ina wannan tas ɗin da nufin cewa in ƙarfafa wancan zaton don in suka ga wannan tas ɗin su ƙara jin ƙarfin da zai sa a tafi kotun haji a bincike shi me ka rubuta to ban ya haddace shi da yanzu ban ya kawo shi ɗan amma a farkon al'amari na rubuta cewa malam addu'an ka bai amfani ba domin kai maganan cewa kar a bada kuɗi. Yawa kai maganan cewa kar a bada kuɗi. Kuɗin fansa. To kuɗin na ubanka ne. Mun ci kuɗi kuma mun ci ƴaƴa. Saboda ka in kana da yadda za ka yi kai mana kai mana, in ka ja mana ya san mu mutu duk da mu da su. Tabbas wannan rubutun kai ne kirkira da kanka. Wallahi kuma wani malamin kake nufi? Kai bayanin komai da komai. Kai na nake nufi saboda ai shi Mustapha mai magana da shi cewa mutanen nan kada a kuskura a kai musu ko sai su mu ta addu'a. Allah madaukakin sarki zai bayyana da su. Wannan dalilin ya sa ne amfani da wannan damar. Daga ƙarshe CP Sanusi Buba ya ce babu wani ɗan ta'adda da zai iya yi ma hukuma barazana, kuma a shirye suke da ci gaba da faɗa da 'yan ta'addan da suka addabi wasu ƙananan hukumomi a jihar Katsina. Saboda haka mu ba za mu saurara ma wani ɗan ta'adda da zai zauna yana mana wani barazanan banza ba. Ba mu saurara, kuma wannan yaki da yanzu ake yi joint operations ake yi da sojoji da 'yan sanda da dukkan jami'an tsaro, yaki ne wadda yanzu aka fara ta, za mu iya kokarin mu ga cewa duk inda suka shiga mun ci musu kuma an samu zaman lafiya a kasar nan. Ƙarshen rahoton kenan. Sani Sa'idu Farfaru daga Katsina.